An gano wani shiri na bazata da ƙasar Amurka take yi a Gabas ta Tsakiya wanda kawo zuwa yanzu ba a tantance menene asalin abin da ƙasar Amurka take shiryawa ba. Ma'ana tana ta ƙaro sojoji wanda ake tunanin a yanzu ƙarin sojojin da ƙasar Amurka ta kawo Gabas ta Tsakiya suna neman su dumfari kimanin 50,000. Wato yaƙi ne yake so ya faɗaɗa a Gabas ta Tsakiya sosai da sosai irin wanda ba a taɓa gani ba, daga ƙasar Iran zuwa Amurka, zuwa Yahudu, zuwa Lebanon, yanzu kuma abu yana nema ya haɗa tsakanin Saudi Arabia da ƙasar Yemen. Tuni ma har an fara exchanging ɗin harba makamai, wanda ƙasar Saudiyya ta harba makami a ɗaya daga cikin airport na ƙasar Yemen a ɓangaren da mayaƙan Houthi suke control. Wato abubuwa dai ana so a cimma manyan abubuwa a Gabas ta Tsakiya a wannan karo, ba a sani ba ko za su iya yiwuwa a cin musu ko kuma abubuwa za su yi escalating, yankin ya yamutse ya ci gaba da lalacewa kamar yadda a shekarun baya irin haka ta faru. Wato gaskiyar magana wannan karo ƙasar Amurka tana da wata ɓoyayyiyar manufa a Gabas ta Tsakiya, wadda ko da yaushe a maimakon abubuwa su rinƙa yin sauƙi ƙara zafafa suke suna ƙara faɗaɗa. Ƙasashen da ma ba a san su da yaƙe-yaƙe ba a wannan karo ana so su shiga cikin wannan yaƙi tsindum, ya zamana da su ake harbe-harben makamai, musamman ƙasar Saudiyya, wanda kwata-kwata ƙasar Saudiyya al'ummar musulmi ba sa fata ko muradi a ganta a cikin wani yaƙe-yaƙe da wata ƙasa a Gabas ta Tsakiya. Amma a wannan karo ana ganin lokaci ya yi da za a janyo ta cikin wannan yaƙi, kuma umarni ne na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Ga waɗanda ba sa bibiyar labarai ko ba sa bibiyan asalin abubuwan da suke faruwa, kusan duk lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake kan mulki sai ya yi yunƙurin saka ƙasar Saudi Arabia yin yaƙi. A wancan tenuwan shekaru na farko ai an yi ƙazamin yaƙi tsakanin Saudi Arabia da dakarun Houthi da ke ƙasar Yemen. Bayan tenuwar ta ƙare ya sauka daga mulki, kwata-kwata yaƙin ba a ƙara taso da shi ba a ƙara confronting ɗin juna a cikin Yemen ba, tsakanin Saudi Arabia da ƙasar Yemen ba. Amma kuma yanzu a wannan karo da ya dawo mulki, bayan uba-uban yaƙe-yaƙen da ya tare a Gabas ta Tsakiya, kuma yanzu still ana so a dawo da wannan yaƙi. Ba labarin yaƙin nake so in kawo ba, ina so in kawo muku girman abubuwan da ƙasar Amurka ke ci gaba da haddasawa ne a Gabas ta Tsakiya a wannan karo. Abubuwa suna ci gaba da lalacewa. Mahukuntan ƙasar Iran sun tabbatar da cewa a yanzu babu wani sauran magana ta yarjejeniya, komai ya riga ya ƙare, yanzu ana ɓangaren yaƙi ne kawai tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Babu maganar wani yarjejeniya ko wani zama ko wani abu makamancin haka, komai ya riga ya ƙare, domin dukkan wani abu da yake na yarjejeniya ne ƙasar Amurka ta yi violating ɗin wannan abu, ta riga ta ajiye shi a gefe. Har an ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tura wasiƙa ga majalisar ƙasar na a sale masa ya ci gaba da kafta wannan yaƙi tsakanin shi da ƙasar Iran. Haka zalika an ji wani sautin murya ne da gidajen jaridu suke ta watsawa na yadda shugaban ƙasar Amurka ke ci gaba da cin alwashin cewa yau ma za su kai hari, gobe ma za su ci gaba da kai hari ƙasar Iran, sa ga abin da ƙasar Iran za ta ci gaba da yi. Sannan kuma yi wata gagarumar barazana ce mai hatsari, wacce kusan idan misali kana da wani location ko wani guri da baka so a taɓa maka, za ka ga duk abin da zai karkato labarai ko wasu maganganu a kansa za ka ga ba a yin sa. Ban sani ba ko mutane sun sani cewa akwai wani nuclear facility da ake ce mai Big Ass Island da yake ƙasar Iran, wanda very fortified, yana da matuƙar yana da matuƙar tsaro. Ƙasar Iran ta binne shi a ƙarƙashin ƙasa can ƙasan da ba a tsammani, ta yadda ake tunanin cewa babu wani bunker buster a faɗin duniya da za a iya amfani da shi da zai iya penetrating ɗin wannan Big Ass Island ɗin ya kai kan nuclear facility ɗin ƙasar Iran, wanda ake tunanin kamar shi ne escape route. Duka za ku ji ana cewa Natanz, Fordo, Isfahan duka akwai nuclear facility. Kusan duk lokacin da aka tashi yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran za ku ga waɗannan gurare ake targeting, kamar idan aka gama da su an gama da dukkan wani nuclear facility na ƙasar Iran inda ake tace uranium. Amma a shekara ta 2020 wannan nuclear facility ɗin aka ce ƙasar Iran ta fara ƙera shi, tana so ya zama nan ne escape route ɗinta, kusan ko da komai ya ƙare banda nan. Kuma a nan ne ake so a cimma program na mallakar makaman nukiliya, a yadda nake samun labarai. Rundunar sojin ƙasar Amurka, kuma in ce rundunar tsaro, kun san su, zuwa suke su amfani da foreigners, su amfani da 'yan ƙasarsu, su amfani da maƙudan kuɗaɗe a rinƙa musu leƙen asiri. Wani lokaci jami'an sojojinku ne ma za su ɗauka aiki ba tare da kun sani ba, musamman 'yan Mossad ɗin nan
na ƙasar Yahudu babu cikin irin mutanen da ba a samun su. Kai an yi ikirari cewa hatta shugabannin wata ƙasa ma an yi recruiting ɗinsu an sace a cikin wannan ƙungiya ta Mossad ba tare da mutane sun sani ba. Haka janarori na sojoji, hukumomin tsaro suna biyan kuɗi na wuce hankalin da ba lallai ba ne mutum ya tsallake ya musu aiki. Saboda haka za ku ga kusan duk sirrin wata ƙasa very exposed, babu wani abu da za ku iya ƙullawa a ƙasarku ba tare da sai sun samu labari ba kuma sun yi yunƙurin a tarwatsa ku ba. An ga shugaban ƙasar Amurka a wannan karo duka wuraren da yake cewa zai kai ma target yanzu ya fara karkatowa kan wannan Picas Island ɗin, wanda Picas Mountain ɗin, wanda yanzu a hankali ya fara dawowa kan shi. Wasu ma a wannan karo suka fara jin sunan wannan yanki. Yana cewa a hari na gaba ko a cikin wannan mako zai kai hari wannan mountain ɗin, wanda lallai da na fahimci cewa wannan mountain ɗin yana da matuƙar muhimmanci a gurin ƙasar Iran. Tuni ta yi martani da cewa idan ƙasar Amurka ta kuskura ta kai hari kan wannan Picas Mountain ɗin, lallai sojojinta ne, rayukan sojojinta ne za a biya farashi da shi. Ma'ana wannan karo za ta kai hari inda rayukan sojojin ƙasar Amurka za ta hallaka idan aka kuskura aka kai hari kan wannan mountain ɗin. Kuma ta ci alwashin kai mummunan hari kan Al Udeid Air Base na ƙasar Qatar, wanda kaf a gabas tsakiya babu wani air base mai girma kamar wannan air base ɗin. Babu wani air base da yake ɗauke da sojoji masu tilin tarin yawa kamar sa. A ƙiyasi an ce akwai jiragen yaƙi kimanin 100 a Al Udeid, sannan akwai sojojin Amurka sama da 10,000 a ƙasar Qatar, wanda ƙasar Iran ta ce wannan hari akan wannan Picas Mountain ɗin, wannan air base ɗin ne zai biya farashi. Wato daidai yake da ɓannar da za su yi akan wannan air base ɗin, daidai yake da ɓannar da za a masa a wannan mountain ɗin. Idan ƙasar Amurka tana jin cewa za ta yi mummunar ɓanna ko ta tarwatsa wannan a wuri, ko tana da wata hikimar da za ta yi amfani da ita akan wannan air base ɗin, akan wannan mountain ɗin, to su kuma za su tattara ƙarfinsu akan Al Udeid Air Base na ƙasar Qatar, wanda yake ɗauke da jirgi 100, soja 10,000. Kun san ko idan aka tarfa wannan air base ɗin aka ce za a kai masa hari yadda ya kamata, lallai ina ganin farashin da ƙasar Amurka za ta biya babban farashi ne wanda ba lallai ba ne ta iya jurewa. Kun san barazana ce suka yi, su ma yanzu aka musu barazana, sai su duba su ga in barazanar da suka yi ta fi ƙarfi, sai su kai hari wannan mountain ɗin su ga me zai biyo baya. Wanda already na riga na san ƙasar Iran abin da ta ce za ta yi ba wani abu mamaki ba ne za ta yi, saboda ana mata dama ba ta jira take mai da martani. Wato wannan shi ne kusan hatsarin ƙasashen da ƙasashen gabas tsakiya suka tsinci kansu a ciki. Jama'a yau a ce akwai jirgi, akwai air base na wata ƙasa ba a cikin ƙasar musulmi, ƙasar Larabawa, mai ɗauke da jirgin yaƙin Amurka 100, sama da 100, ba ma iya 100 ba ne, da soja kimanin 10,000, wanda aka yi ƙiyasi ilahirin operation ɗin da Amurka ta yi a gabas tsakiya na ragargaza ƙasashen musulmi gabaki ɗaya da wannan air base ɗin ta ringa amfani. Da shi aka shiga Iraki, da shi aka shiga Afghanistan, da shi aka kai irin su Libya, kai duk wasu ƙasashe da ake amfani da kayan yaƙi a je a fasa ta a gabas tsakiya, da wannan air base ɗin ake amfani. Kuma wannan air base ɗin a wace ƙasa yake? A ƙasar Qatar yake. Ƙasar Qatar ƙasar su waye? Ƙasar musulmi ce. To wai sai ka rasa waye cikakken munafuki mai yaudari mai cutar da al'ummar musulmi. Sai na kama sunan wasu, ko kuma sai na yi gaba da wasu akan wannan abun. Ina mugun daurewa, ba na son in dinga involving a wasu kyasa-kyasai. Misali, kusan ni mutum ne kawai mai hakaito labarai. Haka zalika idan da kwai saɓani tsakanin wata aƙida da wata aƙida, nakan iya haɗa debate haka a yi ba tare da na ɗauki ɓangare ba. Ni ahlus sunna ne cikakke, ba ɗan shi'a ba ne, ba ɗan ɗarika ba ne. Ni ɗan izala ne kuma ahlus sunna. Amma nakan yi abubuwa gwargwadon fahimta ta, abin da yake gaskiya ne ya bayyana min, to fa ina kan shi. Haka zalika dukkan wani ɗan wata aƙida da yake kan gaskiya, ni ba zan ce wai don ina wata aƙida sai na murƙushe gaskiyar, na ɓoye ta ba, na cuce shi, na shafa mai kashin kaji ba. Ni ba haka nake ba. A irin ɗabi'ata da kuma yadda na koya daga magabata shine, ko da a ce yau kai kafiri ne kake kan gaskiya, musulmi ya cutar da kai, to su musulman kirki wannan wanda ka cutar ɗin shi za su goya baya, ba wai don kai kasancewar ka musulmi ba. Saboda haka wannan yana aiki akan aƙida. Ko da ni ba aƙidar mu ɗaya da kai ba, idan na tabbatar a nan gefen kana kan gaskiya, to ni ba ni da kes zan goyi bayan ka akan gaskiyar da kake kai. Wannan ni shine tsari na. Ba zan iya shiga cikin wani tsari na mutane masu manipulating ɗan gaskiya da ɓoye ta ba, saboda bambancin aƙida ko bambancin addini ba. A'a, ni ban ga koyarwa haka a addinin musulunci ba. Wannan wata koyarwa ce ta son zuciya
ta mutane marasa tsoron Allah marasa son gaskiya. Yanzu misali duk yadda za ka zo ka rinƙa kallon labarai a yaƙe-yaƙen da ake ta Gabas ta Tsakiya, wani sakaran idan ya tashi ba ka labari sai ya ce maka ai wannan abin da kuka ga ƙasashen Larabawa suna yi na taimakawa ana yaƙar ƙasar Iran, ai su ma ta taimaka an yaƙi wata ƙasarsu, musamman ƙasar Iraki. To wanda yake baka wannan labarin bai san tarihi ba. Ina son wata rana wani mutum ya zo ya gaba da gaba da ni akan wannan kes ɗin, daga ranar zai rena wayansa da kansa. Misali, ka je ka duba history daga yau kafin ka zo ma mu tattauna da kai. Akwai wanda zan kawo shi kan live ɗin nan insha Allahu zan tattauna da shi in muka samu lokaci zan saka rana ina ta waƙar zan zo in yi live musamman akan wannan program live on my own, kuma zan saka number kira duk wanda yake da wata ta cewa akan wannan yaƙin da matsaltsalun nan ya zo mu gaba da gaba da shi. Haka zalika akwai wasu daga cikin malamai ma da nake jin suna yawan kira na ko su ƙalubalance ni akan wasu abubuwa da nake tafiya a kai ko nake bayyanawa. Su ma ɗaya daga cikinsu insha Allahu zan sa mana lokaci da ni da shi na zo na kawo shi mu zauna bayan mun gama tattaunawa mu saka number kira wasu masu ilimi ko masu neman ƙarin bayani su ma su shigo cikin irin wannan tsarin. Dole sai mun rinƙa yin haka domin abubuwa ne ake yin su ƙeƙe da ƙeƙe bayani. Misali ƙasar Iran a Gabas ta Tsakiya a tarihi tun bayan juyin juya halin da aka yi aka karɓi gwamnati rejim ɗin Ayatollah Khamenei suka karɓi gwamnati, ka je ka duba tarihi. A tarihi ƙasar Iran ba ta taɓa afka ma wata ƙasa da yaƙi a Gabas ta Tsakiya ba, ba ta taɓa ba. Kawai saboda kuna da saɓanin aƙida da ita ko wata matsala, ka je ka duba tarihi. Ba a taɓa a tarihi a ce ƙasar Iran ɗin ce karo na farko da ta ga ƙasar Iraki ko wata ƙasa maƙociyarta ko Kuwait ko Qatar ko Lebanon ko wani guri irin a ce ƙasa ce da take kusa da ita. Yau don kasancewar su ƙasar Iran ne suna da makamai mun fi su ƙarfi ba ko muna da bambancin aƙida da su, to yanzu bari mu afka ƙasarsu mu tarwatsa ƙasar mu kafa gwamnati ba su taɓa yi ba. Na sha jin wasu suna cewa ai abin da ake ma ƙasar Iran yanzu biki ake maida mata, ita ce ta fara taimakawa a rusa wasu ƙasashe yanzu ita ma aka zo aka rusa ta. To ka je ka duba tarihin, ka je ka ɗauko mana wace ƙasa ce ƙasar Iran ɗin ta fara taimakawa a rusa ta, ba ita ba ce ta fara ƙoƙarin rusa ƙasar Iran. Na gaya muku ni gaskiya nake bi, na je na binciki tarihi da kyau, na samu furofesoshi da masana da masu ilimi na Turawa da namu na nan Afirka waɗanda suke da cikakken tarihi akan abubuwan da suka faru. Saboda haka babu wata gaba da za a ce Iran ce ta fara yin wannan aikin da ake zargin cewa yanzu ma don wata ƙasar Larabawa ta taimaka a rusa ta biki ta maida, ƙarya ne. Mutum na farko da ya fara afka ma ƙasar Iran shine Saddam Hussein. Saddam Hussein shi ya fara afka ma ƙasar Iran da yaƙi. Kuma ya yi ne don ya kama wasu gurare masu arzikin ɗanyen man fetur da kuma jin tsoron kada juyin juya halin ƙasar Iran ya tsallako zuwa ƙasarsa. Ka je ka duba tarihi. Yaƙi aka yi, ƙazamin yaƙi, an kashe miliyoyin mutane, ƙasar Iran ta sha baƙar wahalar da saura ƙiris a kai ta ƙasa. Zan zo muku da cikakken bayani, ba na son na buɗa ko wannan gaɓan ma ban so na saki satar ansa ba ga wasu masu ƙalubalanta ta. Na so sai mun zo za mu tattauna da kai sai mu koma tarihi, sai ka je ka ɗauko mana tarihi su waye suka fara yaƙar wasu, su waye suka ƙoƙarin tarwatsa wata ƙasa kafin ita Iran ta ɗauki matakin ita ma maida musu da retaliation a irin tsarin da suka biyo mata. Misali ni ne ka zo ka yi yunƙurin halaka ni na mutu, sai ban mutu ba, yaƙi ya tsaya tsakanina da kai, kuma sai na ga wani ya zo kai zai ma irin abin da ka mun, zan taimaka mai, haka ne abu. Ko kafiri ne sai an faɗi gaskiya akan shi ba ma musulmi ba. Saboda haka wannan shine tsarin tattaunawa, shine tsarin bayanan, ba gudu ba ja da baya, za mu ci gaba da faɗin gaskiya ko ta ma daɗi ko kaka ta ma daɗi, gaskiya ce sai mun faɗi, ba za mu daina faɗi ba. Ni ba ɗan shi'a bane, tataccen ahlus sunna ne, ni ahlus sunna ne, ina kan wannan aƙida tawa har yau har gobe. Amma game da wannan tsari na ɗauko na bayyana gaskiya duk yadda take komai ɗacinta, wallahi haka za ka yi haƙuri da ni. A fannin yaƙe-yaƙen Gabas ta Tsakiya, a fannin aƙida ma a matsaltsalu da ake samu tsakanin mabiya aƙidu, wannan ba na saka baki, nakan ɗauko malamai ne kowa ya faɗi abin da yake na ilimi. Haka zalika a fannin rikici da ake na makiyaya Fulani da Hausawa, shi ma nakan yi sharhi mai bayani ɓangaren da suke da gaskiya in ce su ne suke da gaskiya. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.